cutar ita wannan larura ta amosanin jini, maganar gaskiya cuta ce wacce ma'aikacin lafiya dole ya rarrashi patient, domin wasu daga wajen asibiti suna rarrazana masu cutar da irin cewa ai cuta ce wacce za ka ga mutuwa ma ake yi daga ita, ai kaza ba haka bane. To a matsayin mu ma'aikatan lafiya, abin da muke yi kuma abin da ya kamata a yi shine a ja hankalin masu ita, sannan idan mara lafiya ko ɗan uwan patient sun zo da patient, to jan hankalinsu ake. Wannan cuta ai ba cuta ce da ake kin warkewa ba. Za ka rayu da abarka kuma in ka kula da ka'idoji ka ci gaba da rayuwa ba tare da samun wasu matsaloli ba. Kamar musamman masu da abin ya riga da ya bayyana, an riga da an ci larurar su ba a warkewa. Yawwa. Kaga su yana da kyau a ba su kyakkyawar kulawa kuma a dinga musu magana mai daɗi. Yawwa, to wannan shine gaskiya abin da ya kamata. Ko da an samu wasu daga cikin ma'aikatanmu suna dan cancanja magana da hantara kamar yadda wasu daga cikin patient suke fashinta, to wannan ba daidai bane gaskiya. Musamman masu irin wannan cuta, mu'amala mai kyau ya kamata a riƙa musu, sannan a riƙa jan hankalinsu, a ja su a jika. Wasu abubuwan ma kamata yayi a riƙa yi musu kyauta don ya rage musu raɗaɗi. Kuma alhamdulillahi a nan Kano muna samun wannan tallafin daga gwamnati. Kama asibitin Murtala za ka ga akwai 'yan abubuwa da ake yi musu kusan kyauta. Za ka gani abubuwan da ake yi musu wanda sai sun siya, za ka ga ba su da yawa. Ana ba su magunguna wanda za su rika sha a cikin rayuwarsu. Kuma idan gwaji ne ya kama, musamman akwai gwaji da ake cewa PCB, din da ita cutar ta fi ta'allaka ne ga jini. To mafi yawancin masu cutar za ka ga complaint ɗin da ake zuwa da shi shine jininsu ya yi ƙasa. Nan da nan koya wata ƙwayar cuta, bacteria ko virus ya ɗan shiga jikinsu, sai ka ga jininsu ya yi ƙasa. Saboda musamman misali malaria, za ka ga ita malaria tana affecting, tana cutar da jini ne. So su dama kuma jinin nasu ɗan lallaɓa shi suke yi. To koya mai sikila ya ɗan samu wannan cutar malaria ɗin, sai ka ga sai an ƙara ma jini. Ana yin gwajin da ake cewa PCB, ma'ana a ga adadin yawan jininsa, sai ka ga jinin ya sauka. To a nan sai a ce sai an buƙaci an sa masa jini, sai an yi mishi kaza. So ita wannan cutar dole ta kasance ana kula da ita wajen gwaje-gwaje. Duk koya aka ɗan ji wani ɗan crisis a gwada yawan jinin, saboda kar jinin ya zo ya can ƙasan da za a kai ga mara lafiya ya shiga wani hali. To likita, za ka ga masu larurar ciwon sikila ba su da kuzari. Yawancinsu ba su da kuzari, to me ke jawo musu? To ai dama ita cutar alamominta shine, kin san shi red blood cells, kwayar jinin a ragargajewa yake, abinda ake cewa lysin. Daga a ka'ida kowane ɗan adam, idan Allah ya halicci kwayar jini ɗaya a jikinsa, to kwayar jinin nan yana kaiwa kwana 120 ne in circulation, yana zagayawa a jikinsa, yana kai iska ko ina inda ya kamata. To amma shi mai sikila, abun mamaki, shi kwata-kwata kwayar jininsa in aka halicce shi kwana 20 yake yi. Maimakon wanda ba shi da sikila zai yi kwana 120 a jikinsa, ina zagayawa yana aiki. To shi ko wanda yake da sikila, kwata-kwata kwana 20 zai breaking down, sai ira gargaje. To kaga dole su kasance a cikin rashin jini. To wannan jinin in yi breaking down, don haka wasu za ka gansu da jaundice, abinda ake cewa yellowish na ido kaga yayi ja, ko fatar jikinsu yayi ja. To wannan as a result of breaking down din red blood cells din ne, kwayar jinin nasu in yi breaking, sai ki ga ya haifar da wannan jaundice din a jikinsu a koda yaushe. To hakan yake sanyawa, kuma shi jini shine yake ɗaukar iska ya kai ta ko'ina. Don haka za ka ga koda yaushe idan jini ya yi ƙasa, za ka ga mutum ya samu rashin kuzari. Na daga cikin alamominta, na farko ciwo-ciwon jiki, na biyu shine kasala da tafiya nan da can gurin, sai ka ji mai larurarsa ya gaji, ciwo-ciwon jiki. Sannan kuma sai ka ji numfashinsa yana yin sama-sama, duk ba wani abu bane, jinin nasa da yake yin low. To wannan yawan ciwo-ciwon jikin ko kuma kasala da
ciwe-ciwe babu kuzari, tafiya da sauri daga nan zuwa can nesa. Abin da yake kawo wannan shine sakamakon jinin yayi ƙasa, babu isasshen jinin a jikinsa, kuma shi ko da yaushe a rashin jinin suke. Kin fuskanci ni? Na fuskanta. Shi zaka ga ko da yaushe suna fuskantar kuma a ce ciwon jiki, su an ci ma ba masu da takamaiman lokacin da ciwon sai ke tashi. Sun ce zai tashi lokacin sanyi, zai tashi lokacin damina, zai tashi lokacin zafi ma in yawa yana tashi, yadda su masu larurar suka bayyana mana. To likita idan suka tsanci kansu a wannan yanayi, wace gudunmawa ya kamata a ba su domin su kai wa su nemo lafiya a kan kai? Abin da ya kamata a irin wannan lokacin, da zarar tun da su ba su da cikakken ko da yaushe ne, to da zarar yan uwa ko su patient din, yan uwan patient da patients din da kuma makotansu, da zarar ma an riga an notifying, an san cewa wannan patient din sickle cell ne, mai sikila ne, to da zarar an ya fara irin wannan complaint din, ko na ciwo-ciwon jiki, kafa ta rike, hannu ya kumbura, domin zaki gana daga cikin abubuwan dan yatsa ɗaya a ga ya tashi ya tasa, ko kafa ko wani guri daga cikin jikinsu ya kumbura. To da zarar an ga wannan abu, mataki na farko da za a fara ba su a matakin gida shine idan magungunan da ake ba su irin su wannan maganin folic acid, wanda shi wannan yana taimakawa su bone marrow da spleen masu samar da jini a jikin mutum su samar da abin. To idan an ga ya ragu ko an kwana biyu ba a bashi, to a ci gaba da bashi. Irin su magani na rage raɗaɗi, irin su Brostin yan ɗin nan, su zamanto ko da yaushe suna da su a ajiye a gurinsu. Yawwa, to idan suka fara wannan ɗan complaint ɗin, suka yi ƙoƙari suka ba su, kuma suka fahimci abin da har yanzu gaba ike yi, to mataki na farko da za su fara ɗauka, su yi ƙoƙari su nemi ma'aikacin lafiya ko su kai su asibiti domin a fara gwada yawan jinin, sannan a gwada ƙwayoyin cuta, ko domin suna gaya miki ko ya ƙwayar cuta ta shiga yanzu za ta sa jinin ya yi lo. Yawwa, to yawwa, ba wadatacce bane shine. To da zarar an ɗan yi treatment na gida da aka saba ba su a asibiti, an ga abin yana ci gaba, to ai kokari ai maza aje asibiti. To zuwa asibitin kuma shi zai sanya ma'aikatan lafiya su duba, su ba da dama a yi gwaji don a ga matakin yawan jinin, sannan kuma a ga yawwa, a ga wani mataki ma yawwa, a gani inda wata ƙwayar cuta, sannan kuma idan PCBin yayi low, sai a sanya za a yi, ko dai a ba su maganin ko kuma a ƙara musu. To likita, muna dai kan batun wannan cuta ne. To ita cutar sikila, mafi aksari zaka ga masu larurar su kuma ba ma kowane abu suke iya yi na mu'amalar rayuwar ma mutane ba. To shi ma me yake jawo musu a wannan larura? To ai kin ga shi ita wannan cutar, abin da na gaya miki tun a farko, tana affecting specifically jini ne. To wani lokacin kuma ba iya jinin ba, har bone marrow, kashin da ike jikin dan adam za ta yi affecting ɗinsa. Sau da yawa za ki ga masu sikila, wani sai ki ga mutum shekararsa 30 ko 40, amma sai ki gan shi kama ɗan yaro. Ko kuma ki ga wani sashi a jikinsa, wani kafafunsa siriri ko kafarsa, kin gane? Wani abu dai ya wani ya fi kankanta. Yawwa. Yadda ana samun wannan a jikinsu. Yawwa, to wannan shi yake kawo mara lafiya ya sa ki ga sassan jikinsa ba irin na kowa ba, ko kuma tafiyarsa da shauran abubuwa